masu kallon mu gashi mun taho wajen gari inda suke da manya-manyan ɗakuna na store. A yanzu nan da muka zo tare da chairman Na'ima Idris Kitchen an buɗe wuri wanda ya fi ƙarfin wato irin wannan cold room na cikin kitchen ɗinsa, wannan kuma waje yake. Chairman masu kallo kai tsaye za su so su ji kamar mun zo wannan ɗaki sanyi kamar zai kashe mutum. Yanzu wannan kawai na ruwa ne? Wannan alhamdulillah wannan na ruwa ne. Kaga ruwa za mu ajiye shi a nan ya yi kankara saboda ran arafa da gidajen da ake kewa ake musu ruwa mai sanyi. Kaga ran arafa zafin da ake yi in ba irin ruwan da mai sanyi ba zai sayarwa. To don haka muke da guri nan musamman saboda ruwa aka ake. Duk wannan ya zama kankara, ka gani wannan kankara ne. Wannan a kwana biyu ya zama kankara. Gashi nan. Wato ciyaman a iya cewa dai gatan da ruwa yake samu ma a Saudiya. Allah da ya sauke ciyama. Yanzu ciyama ruwa ne yanzu a cikin wannan wuri kwanan shi biyu ya zama haka. Kwanan shi biyu zama haka. To kuma yanzu nan za ku zo da waɗannan manyan motoci kenan a kwashe su? Za a zo a ɗauke su wannan da manyan motoci sa su motocin ma za a sa su masu sanyi. Don kada dai wannan ɗin ma ya ragu. Ya zama wani zafi da an fito da shi da gidan sanyi an sa cikin gidan sanyi. Duk wannan saboda alhaji ya je ya samu abin da ya sha ya ji daɗi. To kasancewar na gama ya daga jiya zuwa yau ana yin kwaleliyar rana wadda tana kai digiri 47. Kenan ana sa ran ranar za ta fi haka a ranar arfa tunda na ga kuna ta wannan tanajen na kayan sanyi da kuma wurin sanyi na alhazai. Haka ne. Kawo bara wancan zafin da aka yi a arafa gaskiya yin zafi sosai kuma ruwan sanyi ya yi kaɗan. Amma yanzu duk tanadin da ake yi da gwamnatin Saudiya a tanada abin da alhaji zai shi za su yi a can a arafa. Kasan kuma haji ba daɗi ne ba, wahala aiki ne. Aiki ne na wahala, ibada da wahala da shi. Amma duk da haka ana so abin da mutum zai samu ya sauƙin abun a cikin ranar nan ya samu ruwa ya sha mai sanyi, ya samu lemu mai sanyi, ya samu ice cream. Yanzu a ran arafa ma ha ice cream ana bayarwa. Alhamdulillah. To ciyaman muna godiya kuma masu kallo sai ku taya mu godiya saboda ciyaman dai gashi ga alama bai sanyi nan bai kama shi ba amma ni yaman yawa. Ga ni dai fita za ni gaskiya. Alhamdulillah. Ya kamata ka fita tun kamun muna ta kama ka. To kallon mu gashi yau muna gidan Niger State inda aka kawo musu abinci. To Niger State suna da gidaje wajen guda 3. Akwai gida na 1, akwai gida na 2, akwai gida na 3. Wannan shine gidansu na 1. Kuma kuna gani daga nan a can za ku gani shi kuma shine gidansu na 2. Na'ima Idris Kitchen dai kamar da kuka sani su ne suke ba su abinci safe da yamma. To kamar yadda ke gani mun zo yanzu domin mu ga yadda ake kawo masu abincinsu na dare. Gashi nan ana sabke lemu, bayan lemu kuma ga abincin a can abin da ke wannan shi insha Allah. Na'ima Idris Kitchen sun kawo abinci a nan gidan Niger. Wannan ruwa ne ake sabkewa, dama kuma can an sabke lemu, ga kuma abincin a can shine abincin daren yau. Kuma kamar yadda duk muke gwada maku gashi yanzu an kawo abincin da wuri, ba kamar yadda aka saba kawo ba, ya iso da wuri.